kai aka fasa ma'aikatan gwamnati bayan aikin mu shine tabbatar da tsaro. Amma oga wasa kake ko? Kamar ya. Haba oga kalli wannan gidan man da wannan shagon da wannan. Na ga duk kun kare su lafiya kalau ko? Sosai ma oga kuma sun biya mu ba. Kamar ya sun biya. Abinda masu waɗannan wuraren suka biya mu a kwana ɗaya yafi abinda ake biyan mu a wata. Sosai ma. Za mu ɗauki kafa ne mu je inda ba za a ƙara mana albashi ba. Sannan kuma a ji mana rauni ko a ma kashe mu. Kuma idan aka kashe gwamnati ba ta kula da iyalanka ba. Wallahi ko an kashe banza. Ko kuma oga zan je inda za a bani wani abu ne in ta mu samu sai masara in kai gida. Wallahi shi yasa ni ma na fi ganewa a bani aikin kula da ɗan siyasa ko matarsa. Tunda anan na fi samun alheri. Jira. Oga yanzu kai ma ka gano cewa wannan gwamnatin bata damu da kasa ba da kanta kawai ta sani. Kai a Najeriya kace ban san hauka. To ai kaji kuma. Tsarin pension da ake kwashe yan kuɗaɗen mu dan kaɗan da muke samu kuma ake tara wa shugabannin mu su idan sun yi ritaya wannan ya nuna cewa an damu da mu ne? A sa. Kasa mutane miliyan 200 yan sada ba su fi 400 ba saboda yan siyasa su rinka kare doka da ransu yake so wannan kana gani an damu da tsaron jama'a ne. Gaskiya ba damu da mu ba. Uniform ma tun guda ɗaya da aka bani na farkon fara aiki sai dai in ka da kaina. Wuta, sola, ruwa, bohol, makarantu, private, titi, private jet. To yan sanda. Mun zama na haya oga. Yau yanzu ai tsarin hukumar yan sanda ba ta kare lafiyar talaka bane. Ina lillahi.